Hukumar 'yan sandan birnin Tawa ta samu nasarar cafke wani gungu na masu safara da sayar da kayan maye a cikin birnin Tawa. Samun wannan nasarar ya bai ma wannan hukumar damar gano ta yadda ake shigo da kwayoyin, ta yadda ake sayar da su da ma yadda ake fitar da su daga Tawa zuwa waɗansu ƙasashe. Kamar yadda za ku saurara daga bakin kakakin 'yan sanda. Allah ya ba mu nasara mun samu su jigillan kwaya. Su guda biyu, sarbokin ma'ana ƙwaƙwalwar wani malamin makaranta na da ake kira lakwal na a birnin Tawa, shi ne ƙwaƙwalwar. Shi wannan rezokin gungu ne wanda ya danganta tun daga Ghana suke ɗauko ƙwayarsu su biyo ta ƙasar Benin ta Nigeria, daga can sai mutuna su ɗauko su shigo birnin Tawa. Sauran ƙwayoyin su ne mutanen waɗanda ke sha na birnin Tawa su sha da su da karkara, saura kuma su wuce ƙasashen Laraba Maghrib. Da muka yi bincike na musamman sai muka gano shi wannan ƙwaƙwalwar yana cikin anguwar Faranko. Muka je ta hanya muka ɗauko shi da shi da yaron shi. Gidan yaron shi muka samu wannan iccen na wiwi mandula kenan wanda ya shimka. Da muka yi bincike sai muka samu ƙwaya wadda ta tashi kamar haka. Muka samu ƙwallo 7.5 na taba wiwi ganja wadda yawaninta ya tashi kilo 4.85. Muka samu ƙwaya wadda ake kira ta masara ko diazepam. Muka samu 49,500. Muka samu hurin malam shi kuma 19,000. Muka samu ƙwayar taramol wanda suke kira ɗanja 3,360. Sannan muka kama motuna wanda suke amfani da su biyu ga sunan kasiya, da kuma salulun ne wanda suke wanda su suna kira abokan aikin su da sauransu su zo su saya ga sunan ɗabi. Akwai android, akwai kuma wannan ta gargajiya da suke kira itel sample. Duka a jimillance mutum biyu ne, duka 'yan ƙasar Nijar muka samu ga sunan cikin wannan aiki da aka yi kamar yadda na ga muku ranar 26 da 27 ga watan Satumba. Domin haka hukumar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kira ga mutane su ba da haɗin kai ga 'yan sanda, musamman cibiyar ta wadda ke nan 'yan sanda waɗanda ke kula da fatauci, ke hana fatauci da miyagun ƙwayoyi da sauransu. Ma'aikata ce sabuwa wadda ta ƙunshi ɗan sanda, gendarma, gar national, duwan national. Cibiyar tana nan birnin Tawa. Muna fata al'umma su ba mu haɗin kai. Kyas suka ji su ba mu labari, za mu ɗauke su kai tsaye, saboda aiki na ɗan sanda bai yi ba tare da goyon bayan al'umma. In dai al'umma ba ta kama ɗan sanda bai ganin komi kan makawo shike. Dole sai al'umma ta koma ɗan sanda, shi kuma ɗan sanda ya koma al'umma. Kamar yadda kakakin 'yan sanda ya faɗa, domin yaƙi da miyagun ƙwayoyi wanda su ne umma laba'isim duk wani barna da ke faruwa cikin al'ummominmu, dole sai al'umma ta koma 'yan sanda, 'yan sanda sun koma al'umma. Kinan da haka muke kira ga jama'ar Tawa gaba ɗaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin yaƙi da miyagun ƙwayoyi.